Daina wasa da damar da Allah ya baka. Mutane da yawa sun kasance suna samun dama a cikin rayuwarsu amma ba sa amfani da ita. Daga yau ba za ku sake wasa da damarku ba bayan kun kalli wannan bidiyon. A cikin wannan bidiyon namu na yau zan ba ku labari na wani matashi mai kuɗi. Wannan matashin sun kasance suna rayuwa ne a gidan haya da shi da mahaifansa. Ya kasance yana da wani guri a cikin zuciyar shi, wannan gurin nashi ko shine ta yaya ne zai yi kuɗi. A lokacin da ya samu mahaifin shi yake faɗa mishi cewa ga gurin da nake da, ina da guri ne na son zama mai kuɗi. Sai mahaifin shi ya ce ƙwarai wannan gurin naka mai kyau ne kuma zan taimaka maka domin ka cimma wannan gurin naka. A wannan dare mahaifin nan nashi bai yi bacci ba, yana ta bincike domin ya samu hanyoyin da zai bi ya taimaka mishi. Sai yanke shawarar ya kai shi inda ake koya ma matasa sana'o'in zamani da yadda za su iya bunƙasa kasuwancinsu. Daga ƙarshe dai wannan matashin ya yi nasarar koyon sana'o'i. Ya samu damar da ya kamata ya yi amfani da ita wajen taimaka ma mahaifansa. Amma sam bai yi haka ba, abin da ya yi shi ne sai ya canza wajen zama, ya canza abokanai, kasancewar wannan unguwar tasu unguwar talakoki ce. Ya kama musu haya a unguwar masu kuɗi, ya fara gayyato 'yan mata a wannan gidan da suke zaune. Ya mance da mahaifansa yana ta shagalin shi. Daga ƙarshe waɗannan abokanan nashi da 'yan matan shi suka fara yi mishi wayo, suna ƙwace mishi kuɗaɗen shi. Sai da suka kwashe komai suka gudu suka bar shi. A wannan lokacin ya dawo ba shi da komai, mahaifansa sun mutu. Ya dawo yana yin rayuwa irin ta ƙasƙantattun mutane waɗanda ba su taɓa samun komai a cikin rayuwarsu ba. Da ƙyar ne yake iya samun abincin da yake ci, rayuwa ta yi mishi zafi. Daga wannan lokacin ne ya fara dana sanin abin da ya aikata. Ya kasance ne kullum a cikin nadama, yana ta tunanin cewa dama Allah zai sake ba shi irin wannan damar da ya samu ya yi wasa da ita. In taƙaice muku bayani, daga ƙarshe dai wannan matashin a haka nan ne ya ƙarar da rayuwar shi, yana ta yawon barace-barace a kan titi. Yana da kyau ku ɗauki darasi a cikin wannan labarin na wannan matashin. Ƙwarai da gaske mafi yawancin mutane suna samun damammaki ire-iren waɗannan. Maimakon su yi amfani da wannan damar su gina abin da ya kamata a ce sun dogara da shi ko kuma sun taimaki waɗansu 'yan uwansu, amma sai su je su yi ta wulaƙantar da wannan dukiyar tasu. Daga ƙarshe sai wannan dukiyar ta ƙare ne kuma sai su dawo abin tausayi, su dawo suna ta barace-barace. Daga yau ka sani cewa kai ne ya kamata a ce ka inganta kanka. Duk lokacin da Allah ya baka dama ka sani cewa Allah ya so ka da rahama ne, amma daga lokacin da ka yi amfani da wannan damar taka wajen banzatar da kanka, ka sani cewa kafin ka sake samun wata yana da matuƙar wahala.